rahmatullah. Yanda ake booking 5 matches ko kuma misali wanda account ɗin shi ya riga da ya buɗe yana son ya ƙara yin order wani robot kamar kai ka san dama at least a 5 tiyo robot biyan ne duk wanda ya register za a baka loan na $375 dala $375. To idan ka zama jagora misali account ɗinka ya buɗe yanzu ku duba wannan account ya kusa buɗewa amma dai bai buɗe ba. So a ce ya buɗe kuma kana son irin ka ga riban da zaka na samu da yawa dai at least kar ka wuce irin misali kai booking ɗin robot 10 wani za ku ga yana booking ɗin robot 30 40 kawai dai shi burin shi ga sunan shi irin ya bayyana a top leaders ɗin da suka yi irin duk ba wannan bane. Na yi contacting mai kamfani akwai wanda na nuna musu ma ga abin da yake gaya mu booking ɗin nan ba shine wani important thing ba. Ka gina team ɗinka ka fahimci 5 tiyo abin da za ka faɗa ka gaya mutum shine kawai dai iya $21 ne har abadan abada ba ka ƙarasa ko naira a cikin 5 tiyo su ne za su ara maka dala $375. So abu ne wanda mutum zai kwantar da hankalin shi ya fahimta. To ya ake booking ɗin wannan robot ɗin? Ku fahimce ni wanda account ɗin shi bai buɗe ba bai isa ya yi booking ba. Bai isa ya je ya yi booking ɗin robot ba. Ya je ya ƙara robot tunda biyan ne kake da shi yanzu ina za mu je mu ga robot ɗin nan 5 sai mu zo mu danna nan. Mun danna shi sai mu zo mu danna community. Idan ka danna community haka sai ka zo ka ɗan ƙara taɓa wannan international. Gashi nan kamar haka sai ka zo ka taɓa history v3. Kana taɓa shi kamar haka zai kawo ka nan kun ga gashi nan muna da you have 5 matches. To da kansu su ma kamfani in sun ga dama za su iya ƙara maka. Wannan automatic ne in account ɗinka bai buɗe ba kana iya ganin 6, 7 ko kuma 5. To yanzu kun gani gashi nan 375 amma ku duba haka abinda aka aje mata a can account ɗinta ya kai 300 plus account ɗin ya kusa buɗewa kun gani ga suna playing guda 5. Kun ga an yi ta yi aina wannan account ɗin bai buɗe ba da ya ƙare kuma automatically kamfani suke yi ma mutum da kansu saboda account ɗin bai buɗe ba. To yanzu idan naka account ya buɗe nan wurin kana son ka ƙara su zama 10 ya za ka yi sai mu dawo nan ga guri nan ka taɓa shi kamar haka sai ka taɓa community ka ƙara taɓa international sai ka zo ka taɓa booking v3 gashi nan sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓawa idan account ɗinka ya buɗe kace kana so ka ƙara booking shine za ka je ƙasa gaba ɗaya. In ka zo ƙasa gaba ɗaya za ka zo ka taɓa wannan wurin ka sa password ɗinka wannan payment password transaction password kana taɓa shi nan za ga an ce submit. Kana taɓa submit za a ƙara ce ma are you sure kana danna shi kenan za a ce maka successfully ka yi booking. Kun ga wannan saboda me aka ce mishi please settle loan before making new booking. Kun gani sai an gama biyan wannan loan ɗin before kamun a sake booking wani. To sai wanda account ɗin shi ya buɗe dan wasu za su je su jaraba ne to ba ku isa ku yi ba sai in account ɗinku ya buɗe. Da ka danna nan in dai ka danna aka nuna maka successfully ka yi booking ɗaya ka ƙara danna ka sa password ka yi booking 2 amma in kana da kuɗi a can e-wallet balance ɗinka ko ba ka da kana iya booking in ka yi za su gaya maka to fa za su yi failing ko ka je ka yi top up ka nemi wanda account ɗin shi ya buɗe yana da dala ya tura ma dalan sai ka ƙara yin booking. Misali kun gane ko? So Allah ya datar da mu ya sa kuma an fahimta fatan alkhairi.